Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. A cikin shirinmu na faɗi aikin Abba, a yau jirgin Miyadira a cikin ƙaramar hukumar birni da ke jihar Kano. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a kowane mako, wanda mai girma SSA mawallafa Alhaji Tijjani Hussaini Gandu ya ɗauki nauyin gabaran kawo muku shi. Ku biyo mu ku ga yadda shirin namu zai gudana a cikin shirin faɗi ayyukan Abba. Ku biyo mu. Ina so ka gaya min ayyukan Abba Kabir Yusuf guda ɗaya da ya a jihar Kano. To ya ga 'yan fanke mutum 5,000. To baba ga kyauta daga mai girma gwamna daga hannun Alhaji Tijjani Gandu. Yawa bai Allah ko zaki iya gaya mana aikin mai girma gwamna guda ɗaya? Zan iya faɗa miki saboda mai girma gwamna ya zaɓe mu mutum 200 ya ba mu kwa mai naira 20,000. Alhamdulillah. Bai Allah gashi wannan mai girma Tijjani Gandu ne yace gashi nan a babu tallafi. Take to na gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara jagora, Allah ya taimaka. Masha Allah, Allah ka mana dauki. Malam ko zaka iya faɗa min aikin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf guda ɗaya? Ayyukan mai girma gwamna ai ba su irgo ba. Sai dai a faɗa mu wasu kalilan daga ciki. Kin ga dai na farko akwai gyaran asibitin yara da aka yi nan Asiya Bayero. An gyara shi tas, sannan kuma ana raba magunguna kyauta. Da gyaran emergency na asibitin Murtala shi ma ana nan mutane suna ta amfana da abubuwan da Masha Allah. Yawwa ga wannan sako ne daga mai girma gwamna ta hannun SSA Tijjani Gandu ya ce a ba. Masha Allah, Allah. Amin amin. Assalamu alaikum. Hajiya ko zaki iya gaya mana ayyukan injiniya Abba Kabir Yusuf guda ɗaya? Abin da ya mana salamu alaikum mai girma gwamna. Mun gode wa Allah, mun gode wa Annabi, mun gode ma. Ka raba mata jari 50,000 duk wata. Allah kuma ya biya ma bukatunka. Allah tabbatar ma da alherinka. Allah biya ma. Yawa to ga kyauta nan daga injiniya Abba Kabir Yusuf ta hannun mai girma SSA na mawallafa Tijjani. Allah ya biya ma bukatunka. Allah kuma ya tabbatar ma da alherinka. Ko zan iya tambayar ka faɗa min ayyukan mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf? Insha Allah. Yawwa to faɗa mu. Auren zaurawa da ba su jari kyauta. To masha Allah. Yawwa to ga wannan kyautar daga gurin mai girma gwamna ta hannun SA na shi Tijjani Gandu. Masha Allah. Allah ka faɗa mana ayyukan mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya gaskiya kwarai ma kuwa, saboda wannan sati 2 da suka wuce an samu wa matasa mutum 1000 aiki. Masha Allah. To ga kyauta daga mai girma gwamna ta hannun SSA Tijjani Gandu. Allah ya ƙara sutura, ba abin da za mu ce da Tijjani Gandu dai mu ce Allah ya ƙara basira waka, Allah ya raba shi da makiya. Ko za ka iya faɗa mana ayyukan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf? Kwarai kuwa, zan yi. Yawwa to ina jin ka. Ayyukan Abba Kabir Yusuf akwai abin da ya yi gagarumi, gyara makarantun firamare da raba yunifom kyauta. Masha Allah. Yawwa to gashi wannan kyauta ce daga mai girma gwamna ta hannun SSA Tijjani Gandu. Malam ko zaka iya gaya min aikin mai girma gwamna guda ɗaya wanda ya a jihar Kano? Zan faɗa mama. Kamar gyaran filin stadium na Kofar Mata. Insha Allah. Saboda ci gaban matasa na kwallon kafa da Masha Allah muna godiya. Ga kyauta nan daga mai girma gwamna ta hannun SSA na gwamna Alhaji Tijjani Hussaini Gandu ya ce a baka. To ma godiya muke insha Allah ya ƙara. Bai Allah barka da wannan lokaci. Barkan ki da wannan lokaci. Ko zaki iya gaya mana ayyukan mai girma gwamna Kano Abba Kabir? Tura ɗalibai ƙasashen waje domin ƙaro karatu. Masha Allah ko ga kyauta daga mai girma gwamnan Kano ta hannun Alhaji Tijjani Hussaini Gandu. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce na gode Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Malam faɗa ayyukan mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Okay. Ba wa ɗan Dajda Permanent Offer kimanin su 5,000 da wani abu. Masha Allah. Malam ga kyauta daga mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ta hannun Alhaji Tijjani Gandu. Masha Allah, na gode sosai kwarai. Ko zaki iya faɗa mana ayyukan mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf? Gwamna ya yi wannan ɗinkawa ɗaliban makaranta ana raba musu kyauta. Insha Allah. Ga sako daga mai girma gwamna ta hannun Alhaji Tijjani Hussaini Gandu. Alhamdulillah, masha Allah, an gode Allah saka da. Insha Allah.
Allah ya taimaka. Barka da aiki. Barka da zuwa. Yawwa, ko za ka iya faɗa min aikin Abba Kabir Yusuf guda ɗaya? To, ci gaba da ayyukan tituna 5 km da ake a Kano. To, mun gode. To, wannan saƙo ne mai girma gwamna ya ce a baka ta hannun ciyaman na mawallafa SSA Alhaji Tijjani Gandu. Ko za ki faɗa min ayyukan mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf? Ya saka fitilun sola a faɗin titunan jihar Kano. To mama ga kyauta daga mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga ta hannun Alhaji Tijjani Gandu. Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Ko za ka iya gaya min da Allah malam ayyukan injiniya Abba Kabir Yusuf guda ɗaya dai a faɗin jihar Kano? Mai girma gwamna ya ƙirƙiro da shan bishiyoyi kimanin kamar miliyan 3 a faɗin jihar Kano. Masha Allah, muna godiya ƙwarai da sarga kyauta daga mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ta hannun SSA na gwamna Alhaji Tijjani Hussein Gandu ya ce a baka. Wa babu sannu? Yawwa, sannin ku da aiki. Yawwa, ko za ki faɗa mana ayyukan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf guda ɗaya? Zan iya. Ya rabawa ɗaliban firamare kyauta, littattafai da jakunkuna. Insha Allah. Allah ya tallafa. Amin amin. Yawwa baba gashi wannan kyauta ce daga hannun mai girma gwamnan jihar Kano wadda ta biyo ta hannun SSA Tijjani Gandu. To Allah saka da alheri. To masha Allah. Allah ya riƙa, Allah ya jagora. Alan ko za ka faɗa min ayyukan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf? Aikin gwamna Abba Kabir Yusuf, fula over ta Agundi da ta sabon titi Al'udu. Masha Allah. To malam ga sako daga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ta hannun Alhaji Tijjani Gandu. Mun gode, godiya muke. Ko za ki iya gaya mana ayyukan Abba Kabir Yusuf gwamna Kano? Aikin gwamnan jihar Kano shine wanda ya dawo da allowance na limaman masallatan Juma'a na Kano. Masha Allah. To mama ga wannan sako daga girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ta hannun Alhaji Tijjani Gandu ya ce a babu. To mun gode, madalla, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Amin ya Allah. Baba, salamu alaikum. Alaikum salam. Baba, ko za ka iya faɗa min aikin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf guda ɗaya? Insha Allah zan faɗa. Ya yi aiki, ya ɗibi yara, ya kai su makarantu, ya gyara asibiti da kuma ayyuka dai ga sunan kala-kala wanda zai ji adin ya ba zan yawa. Ka gano saboda girma ko ba ka ba. To shi kenan baba, mun gode. To baba, wannan sako ne mai girma gwamnan jihar Kano ce a baka ta hannun SSA mawallafa Alhaji Tijjani Hussein Gandu. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Yawwa baba, ko za ki iya faɗa mana ayyukan mai girma gwamnan jihar Kano guda ɗaya? Jihar Kano Allah ya taimake mu, ya taimaka mana, ya ba matasa akan danja 50,000 masu sana'a. Masha Allah. Mun gode. Masha Allah. Yawwa baba gashi wannan kyauta ce daga hannun mai girma gwamnan jihar Kano wacce ta biyo daga hannun SSA Tijjani Gandu. Allah saka da alheri, mun gode, Allah ya taya shi riko, Allah ya raba shi da aiki lafiya. Yawwa, ko za ka iya faɗa min aikin mai girma gwamnan jihar Kano guda ɗaya? Wannan abu a bayyane ki, ayyukan mai girma gwamna suna da yawa, amma tun da guda ɗaya kake so ba za a gaya ma wanda kowa da kowa ya san shi, kamar samar da kujerun zama ga 'yan firamare, ga kowace firamare a jihar Kano. Wannan ma kaɗai ya ishe. To wannan sako ne daga mai girma gwamnan jihar Kano ta hannun SSA mawallafa Alhaji Tijjani Hussein Gandu ya ce a baka. To madalla, ina godiya, Allah ya ƙara taimakon gwamna, Allah ya taimaki gwamnati, Allah ya ba mu sa, Allah ya ƙara mana. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na faɗa ayyukan Abba, wanda muka zaga unguwanni daban-daban a cikin ƙaramar hukumar Birni, inda muka je kan Karo Kuwa, muka shiga unguwar Famfan Yari, sannan muka je Shishewa, muka shiga unguwar Kwalwa. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri namu na faɗa ayyukan Abba a kowane mako tare da 'yan tim ɗinmu gaba ɗaya, Tijjani Gandu Media Team. Mun gode.